danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ta yi yunƙurin halaka jaririn da ta haifa ta hanyar ajiye shi a ƙasan tirela don ta taka shi. A yadda muka sami labari, wannan yarinya mai ɗan taɓin hankali ta yi yunƙurin halaka jaririn da ta haifa ta hanyar ajiye shi a ƙasan tirela, ta kuma rika roƙon direban da ya tada motar don ya take jaririn, inda mutane suka lura suka yi maza suka kawo jaririn ɗauki. Da aka tambaye ta ce wani mutum ne ya lallabe ta ɗirka mata ciki kana ya yaudare ta ya gudu, ita kuma baƙin ciki yasa take so ta kashe yaron. Ga tattaunawar da aka yi da ita. Yanzu yawa ka ci gaba? Kin ce to me ce miki lokacin da kuka haɗu? Ta yi zuwa zuwa an na tashi unguwa, ya je unguwa idan. Sai kika raka shi? To ya miki alƙawarin aure ne ko kuwa? Ya ce zai aure shi matan shi uku. Ya ce matan shi uku? Zai aure ki? To kuma sai bai aure ki ba. To yanzu ya san kin haihu? A'a. To lokacin da ke ciki da ke da ciki ba ki ga masa cewa kina ciki ba? Na ta tayi na ce iya da ciki. Ciki na aka biyu ya ce ta da ciki garan. Sai ita an buku uban waye in ciki da shi. A ina kika haihu? A ina kika haihu? Gusau. A Gusau? Me kai ki Gusau? Na je Gusau. Baran kika je yi? A Gusau? To yanzu gashi wannan yaro an ce kin ce za ki aje shi. Me yasa za ki aje shi to? Ba na so. Ba kya so? To ba za ki kai ma baban nashi ba? Wa? Shi baban da shi da yake Da an taye da dai an tashi ce. Amma za ki iya gane shagon shi? Iya gane shagon. Yanzu kwanan ki nawa da haihuwa? Ko bayan mun salatu. Da haihuwa? To yanzu kina son a sa baban nashi ya karɓe shi ne ko kuwa idan bai karɓe shi ba fa? An ce matan nan za ta ɗanta sai a ba ta. Sai baki damu da a bada ba? Goyon ba in ciki ne. Kama shi wanda ya miki cikin ya taba taimaka miki da wani abu ki ciyar da yaran? A ina. Yanzu a ina ke kwana? Nan garejin kawo. Garejin kawo? A cikin me? Cikin garejin. A cikin mota ne ko kiran ɗaki ne a garejin? A kan siminti. A kan siminti? Shaguna. A kan shago. A cika ne ko kiran ɗaki ne a garejin? A kan siminti. A kan siminti? Shaguna. A kan shago. A cikin rumfa kenan? A nan ke kwana? Kayan kina duk suna can? Kayana iya da su. Suna Gusau. Biya da su. Yan union ba su taɓa miki magana ba? Ayaye an yi wasa da dariya da. Dama baki kin taba yin aure ne? A'a. Wannan shi ne haihuwanki na farko. Yaron namiji ne ko mace? Namiji.